ina zaton kamar yadda muke murna mu su tafi su ma da sun fi mu murna su tafi masu hankali da cewar musamman wani a Kano, wannan na Kano sai kai ta mamaki domin idan ba da rantsuwa ce wuya ce da abuna ba ana son yi da sai ran zai mahaukaci da dariya don Allah wani ya ɗauki mahaukaci sai wanda ya cire rigarsa da kamfansa ya ajiye ba su kaɗai ne mahaukata ba gire duk mutumin da yake yin abin da yake cutar da al'umma za ka yi sa shi a layin mahaukata amma babban mahaukaci ma shine wanda yake cutar da kansa. Na taɓa gaya mu inda sun sani 29 su ne 2019 da sun ba da mulki da sun zauna lafiya saboda kullum kwanan duniya